Kauce man ɗiban ruwa. Diga! Na ce ka kauce man ɗiban ruwa ko? Babban buru uban nan ke? Kisan ya fi zuma kika zinka ki a ragasa. Nawa mai ruwa na? Nawa? Nawa he? Nawa ne? Me ruwanki? Me Kai ruwa. kullum ana miki magana kina gwada kina ya taurin kai ko? Ki zo ki ta mana wani kauyancin ki a nan wurin ko? Diga kaga. In za ka zage ni kakka kira ni ba ƙauya. Kana ji na? An zage ki. Kakka kira ni ba ƙauya. Ke ba kauya ba ce kina kullum da jaka da wani earpiece din da ki je wanka ki sa jakan da ki je kuma yana kina sa earpiece da wani jakan ki ba kauya ba ce. Me ruwanka? Naka ne? Glass din naka ne, wankan naka ne? To wallahi dan fa fasa miki baki. Ina zan mutuncin iyayenka in ba ka ba wallahi zan To ki bar ganin mutuncin ya gwada ki je ki gwada mana kauyanci ko? Kakka mika mu. A mika miki hannu me zaki? Kakka mika. Wallahi dan fa fasa miki baki. Kai wallahi in ka fasa. Na fasa. In ka fasa. To wallahi ki san. Oh no. Ke? Ki san wai ba ki yarda shi? Wawa. Wayan waye? Eh. Babawo. Babawo. Uwar babawo ne. Babawo. To ai ga mai wani yana zuwa ko? Ai ga mai yana zuwa. Kawai ruwan hadin shayi. Kai diga ina waya. Ya na jin kawai yin shiru. Wannan kuma tana yin kakkama kai. Ina waya na. Oh no. Ni ce taku Beatrice Auta wanda kuka fi sani da Stella Arewa 24. Domin kallon sabobin shirye-shirye na ku je YouTube channel ɗina mai suna Stella Arewa 24. Ku danna like button, sai kuma ku je ku danna subscribe, sai kuma ku danna wannan ƙararrawar wato notification button. Na gode masoyana.